Sokai ga wani jarumi ya taso arewa Mr. 007 lyrical dodo arewa jagaban bayani a bakin limiti sai da sauti kai Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban wanda Taliban on my fans arewa jagaban all the ladies arewa jagaban everybody arewa jagaban arewa jagaban yeah Rap missionary making this rapper suna ta buga tare nace flows too heavy nace take dictionary kai fresh boy nace dan mai duguri mai kafin baki nace kaman wani kanari nace nigga bari da fans nake to waye ke son hari kai fresh girls to I say arewa kaman zinari nace kinsu babban hasari kaman wanda ya je caca ya buga banari kai arewa jagaban niko bana jin gori nace non-stop hits kawai zane basu daga December har January kai when I pass in your street all the girls don't see me them like my flow nace kai what's my name ha Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban wanda Taliban on my fans arewa jagaban all the ladies arewa jagaban everybody arewa jagaban arewa jagaban okay I'm a light in the night like a pinnacle. Come and fight me if it's in you got murals. I'm a child of God and I leave from the temple. Connected to him as a just like an orc. Papa me tarewa sakanimu da sumun yi nisa. Kama dan kunkuru da dan barewa. Nace non-stop machinery. Ba wa sarewa ko da atomi baka harba ba makarewa. When I hit on the street all the girls them like me. For the boys them alone me. Fresh boy on the low key. Cooking dish nace on the high key. Kai nace what's my name on the pass on your streety. What's my name? Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban wanda Taliban on my fans arewa jagaban all the ladies arewa jagaban everybody arewa jagaban arewa jagaban Presenting Arewa to the world Mr. 007 Arewa jagaban yo hukunci cikin karanci ko da babu lokaci mintuna kaɗan zaka bani zaka gane cewa ka haɗu da kwaro kafiya nake basu daga dare zuwa safiya wani mafiya suka ce me yasa nake da karfi to dan waken anti na ci to malam kaga lafiya kana ji da karfin ka to karshen ka ya zo ka haɗu da goro waye ke ta zoro plus sane baka nace ni ko bana tsoro nace daga yanzu mahasada to gashin ku no goro kai What's my name? Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban Mr. 00 arewa jagaban karamin su amma yanzu ni ne babban from starter ni ne shugaban rasa zuciyar su wanda Taliban wanda Taliban on my fans arewa jagaban all the ladies arewa jagaban everybody arewa jagaban arewa jagaban NCW Entertainment, baby. Mr. P.